Allah ba ta yadda ba. Muna aljanu ba zai yi ba. Fulani me yake faruwa ne? Wai ya za ya she muna aljanu a wurin nan wani bil adama ya zo ya tara ma wurin nan ya sha zai mulke mu. Wai dan iska ne. Kai ya isa. Muna jin kai akai. Ba na son hayaniya. Ba na tara ku anan ne don ku zo ku ringa min hayaniya ba. Na tara ku ne saboda in zama shugaban ku. Kai Ashuwa za ka mulke mu. Rabu da shi da kai waye? Ka sha za ka mulke mu. Kai waya wanta ya fita waya wanta. Za ka dawo ko na ci mutuncinka. Kawo dan iska ana magana kana wani fita. Ina magana kuna magana ko? Saboda kun raina ni. To ba kai sha ba. Kai sha ka mulke mu. Ka isa? To ko ku yadda ko ka ku yadda dole sai na mulke ku. To ko mu ta mu shiga cikin sa wannan. Zan kone ku da ayar Allah kuwa. Fulani. Bil adama akwai cuta. Wannan ba Wannan bil adama an zalimi ne. Za mu yarda. Min yadda. Dawo kai. Za ka dawo ko na ci mutuncinka dawo. Kai fito wawance ya fita dawo dago. Haka kai ci mutuncinka wawancan yake labewa. Kai leko dawo. A matsayina na bil adama na zama shugaban Mun yarda ai, mun yarda. to yanzu kun sa wani aiki za ku min na farko. So nake ku je ku ɗauko Tinubu.